ce ina son bayanin halaccin kuɗin da CBN take bayarwa aro wanda gwamnati ta ce a tallafawa masu sana'o'i akan tsarin agsmes ana bayar da bashin ne ta hanyar nirsal microfinance bank. Malam na karanta tsarin kuma sai na ga kamar akwai ruwa na 9% interest. Zatona shine malam yana da masaniya akan wannan tsarin, don Allah a yi mun fatawa akan hakan domin ina tsaka mai wuya. Allah ya yi wa malam da iyalan gidansa albarka, amin. Wallahi wannan tambaya ta yawaita akan wannan, kuma wannan abu ne wanda yake mai damuwa matuƙa, saboda kuɗin nan na al'umma ne, kuma da haka mutane da dama ana fata, gwamnati tana fata mutane su samu hanyoyin da za su kafa sana'o'insu, tunda yanzu batun aikin gwamnati da ma aikin kamfaninnukan samunsa ya gagara, ga kuma samari sun yi karatun, sun yi digiri ɗaya, sun yi digiri biyu, suna ta yawo ba aiki. To amma in aka ba ma mutum jari da tallafi zai iya kafa kasuwancinsa, zai iya kafa a business ɗinsa, wanda in ya kafa shi da kansa ma zai zamanto yana ɗaukan ma'aikata. To sai dai kuma wannan da musulmi da ba musulmi ba duk ake ba ma, sai dai an fito da shi a cikin tsari da idan musulmi za su amfana da shi sai sun saba ma Allah, saboda in akwai interest akwai saban Allah a ciki. To yanzu ya za a yi, musulmi za su haƙura ne su zamanto sai dai su zo suna aiki a hannun waɗanda suke ba musulmi ba, sun karɓo sun zo suna ɗaukan ma'aikata. Misali mutum ya je ya karɓa ya buɗe kantin aski, yana ɗaukan ma'aikata wanda za su zo su yi aski, sai dai ke ga mutum da digirinsa ya je yana yin aikin aski, shi yana da halin da zai kafa nasa kantin askin, amma sai ya zamanto kan cewa shi sai dai ya je ya yi ni yana yin aski, ya nema wani aski, saboda shi ba zai iya karba ba, bayan shi ma yana da dama in kwalin ne zai iya bayarwa a matsayin shi ne collateral ɗinsa a bashi. To wannan dole abin dubawa ne. Shi wannan agsmes mun fitar da tsarin yadda za a yi shi ba ta interest ba, mun ba mu central bank tun watan oktoba. Har yanzu jira ake yi management din central bank su fito da shi, domin bankunan musulunci su ma su shiga su rinka bayar da shi ta tsarin da yake babu interest, amma har yanzu abin bai yi ba, har yanzu ba a yi ba. Saboda haka dole ne mima 'yan siyasa magana, su sa baki, su yi ma management din central bank magana, su yi ma presidency magana, mutanenmu za su cutu. Duk yanda ka ce a je a yi babu komai, wallahi mafiya yawan mutane ba za su yadda ba. In dai an ce interest ne akwai saban Allah, mutum da dama ya gwammace ya zauna cikin talauci bisa ya wannan abu, ko kai masa fatuwar ya je. Sau da haka a ce wai a'a larura ne tunda arna suna karɓa mu ma ya kamata mu karɓa, wannan ba shine magani ba. Magani dole mu tashi ne, muna da haƙƙi, dukiyar al'umma ce. Ba zai yiwu ba a ce bature ya san wannan, ya sanya wa musulmi mafita, amma muna musulmi ba za mu sanya ma 'yan uwan musulmi mafita ba. Na taɓa baku labarin sa AD George aiko, gwamnan bankin Ingila, da ya ga kan cewar 'yan Ingila waɗanda ba 'yan asalin Ingila ba, wanda suka zo daga Pakistan, ba su da hanyar da za su samu kuɗin da za su sayi gida sai ta hanyar banki na riba. Sun karɓa amma suna kuka, suna cewa suna jin tsoron Allah ya tsine musu albarka. Ya tambaye su ya ce, zuwa to ku ba za ku iya karɓan mortgage ba irin na banki, sai kun zamanto sai kun saba ma addinin ku? Suka ce sai su ba zai yiwu ba. Ya za a yi kuna zaune cikin ƙasar mu kuna biyan haraji, sannan a ce ba za ku ci gajiyar tsarin ƙasar mu ba ta hanyar da ba za ku saba ma addinin ku ba. Dole a fitar da hanya da za ku iya yi ba tare da kun saba ma addinin ku ba. Dalilin da ya kafa Islamic Finance Working Group kenan a Ingila, suka fitar da tsarin da za a rinka samu ana yi ba tare da an ci riba ba. To idan turawa na Ingila, in dai rashin addini ne, babu kamar kasar Ingila. To amma mu da wani dalili gashi muna da shugaban kasa musulmi, ministan kuɗi musulmi, permanent secretary din ministry din kuɗi musulmi, chief of staff musulmi, duk muna da su, amma ya zamanto kan cewa babu abin accountant general musulmi, amma ya zamanto kan cewa ba za a yi mana wannan al'amarin ba. Dole ya kamata mu tashi mi wani abu akan wannan al'amari. Sai dai kafin na wuce wannan nukta, akwai wani abu guda ɗaya wanda
akwai wani abu guda ɗaya wanda na wucin gadi za a iya ɗauka idan abin da za su bayar ba kuɗi ba ne, kaya ne. Alal misali za su sai ma mutum a kayan kwaskwas da kujerar kwaskwas da sauran abubuwa na kafa babin shop, sai maka kayan za su yi sa maka haka. Ko kuna dariya ne ba ku san kwaskwas ba? Yawa ai kun san kwaskwas. Idan kaya za a sai ma mutum ba kuɗi za a bashi ba, to ko sun kira shi interest na yi ma fatawa kan cewa ina yi ma mutane fatawa su karba, saboda lokacin nan bai zamanto interest ba, domin ba bashi aka baka ba. Su za su biya kamfanin da zai bayar, za ka kawo musu invoice, in su za ka kawo musu invoice cewa ga abubuwan da kake bukata, su biya inda za ka je ka samu supply, in sun biya ka je ka ɗauka, sannan su kuma ka biya su da ƙarin wannan 9% ɗin. Wannan ƙarin riba ce, tunda kaya aka baka ba kuɗi ba. Kuɗi shine riba, amma a baka kaya a ci riba a kanka, wato an saya an sayar maka, wannan babu laifi. Idan kaya ne za a bayar ta wucin gadi mutane a karɓa, kafin ya zamanto kan cewa a fitar da tsarin. Amma mun fitar da tsari kyakkyawa wanda yake babu wata shubha a ciki. Dukkan wani tallafi da central bank suke bayarwa, da axmes, da anko borowa, da na textile, da na creative industry, da na non-oil export stimulation, da import-export na non-oil products, dukkan da na textile, na yadi da sauransu, dukkaninsu wajen guda 9, duk an fitar da tsarinsu yadda za a yi su babu riba a ciki. Tun cikin oktoba kuma an kaddamar da shi ya zuwa ga babban bankin Najeriya. Abinda duk wanda suke da sila da masu fada a ji 'yan majalisa ne, wanda suke a abin nan, wanda suke a presidency ne, da duk wanda dai za su fada su ji, ya kamata a fada musu, ya kamata a fada musu a ɗauki mataki, domin ana cikin damuwa. Ina ganin babu ranar da ba za a yi min waya sau ɗaya sau biyu ba, mutane za su yi min waya, domin duk sauran 'yan uwa ma in an tambaye su, sauran irin malaman irin su Dr. Mansur da sauransu, kowa sai ka ji an ce a ku je ku tambayi wani. Babu kusan ranar da ba zan samu waya akan wannan ba, wanda yake nuna kan cewa ana cikin damuwa akan wannan al'amari, ana cikin damuwa. To